wallahi duk wanda ya sa wata bukata yake da ita a wajen Allah ya rike dare, musamman 1/3 ƙarshen dare. Lokaci ne da Allah yake gaggawan karban addu'a. Kariya kake nema Allah ya tsare ka, tashi ka gaya wa Allah cikin dare, ka roƙe shi. Lokacin kowa yana bacci, mugun naka ma ila yana bacci. Wani ne ya sa ka a gaba yana so ya kifar da kai, tashi kai ma ka kifar da shi da daddare. Wani ya yi tambaya na cewa malam wani ya sa ni gaba ya dame ni, na rasa yadda zan yi, ba na iya bacci. Na ce a in yi sa ka gaba ai kama sai ka sa shi a gaba a sujjada da daddare. Ai duk wanda ya dame ka sai ka tashi ka dame shi da daddare kai ma. Yaya ake damun wani da daddare? Kai ta sallah da sujjada kana kiran sunansa, kana Allah kai mun maganin sa. Billahi azimu, duk wanda ya dame ka hada shi da Allah, Allah zai maka maganin sa. Kuma Allah shine maganin kowa.